Assalamu alaikum, ɗalibanmu na gida. Idan ba ku manta ba, a cikin karatunmu da ya gabata, mun tsaya a shafi na 2 daga cikin littafin Qira'atul Arabiyya, wanda yau insha Allahu za mu ɗora a cikin shafi na 3, wanda za mu amsa waɗannan tambayoyi. Amma yanzu kafin mu fara amsa waɗannan tambayoyi, ga amsoshin nasu an kawo. Zan karanto su yanzu daga cikin darasin da muka koya na baya. To, amsoshin ga su kamar haka. Na ɗaya, jarasun ƙararrawa, kursiyun kujera, waraƙun takarda, lauhun allo, ƙalamun alƙalami, kitabun littafi, alamun tuta. To, kalmar alamun tuta a baya ba ku ji mun kawo ta ba a cikin karatun da ya gabata. To, wannan ya zo da wannan baƙuwar kalmar ta alamun. Ita kalmar alamun tana nufin tuta. To, bara mu ji yadda za mu amsa su, kuma da yadda za mu ji yadda za mu faɗi tambayoyin. Na ɗaya, ga hoto an kawo. Hoton da aka kawo shi ne zai siffanta ma ka fahimci me kake so ka amsa. Ma haza jarasun, ma haza lauhun, ma haza kursiyun, ma haza waraƙun, ma haza ƙalamun, ma haza kitabun, ma haza alamun. Zan sake maimaita su kowanne yanzu ku ji shi daki-daki a cikin yadda zan faɗe shi. Ma haza, menene wannan? In kana so ka ba da ansar abin da ka ce wa ma haza ɗin, shine sai ka ce haza jarasun, wannan ƙararrawa ne, haza jarasun, wannan ƙararrawa ne. Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Haza lauhun, wannan allo ne, haza lauhun, wannan allo ne. Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Haza kursiyun, wannan kujera ne, haza kursiyun, wannan kujera ne. Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Haza waraƙun, wannan takarda ne, haza waraƙun, wannan takarda ne. Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Haza lauhun, wannan allo ne, haza lauhun, wannan allo ne. Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Haza ƙalamun, wannan alƙalami ne, haza ƙalamun, wannan alƙalami ne. Ma haza, menene wannan? Haza kitabun, wannan littafi ne, haza kitabun, wannan littafi ne. Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Haza alamun, wannan tuta ne, haza alamun, wannan tuta ne. Ma haza, menene wannan? Haza alamun, wannan tuta ne. Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Haza daftarun, wannan littafin rubutu ne, haza daftarun, wannan littafin rubutu ne. Ma haza, menene wannan? Haza daftarun, wannan littafin rubutu ne. Alhamdulillah, a haɗuwanmu ta gaba kuma idan